Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku saburbuɗo. Manyan fina-finai guda uku a wannan Lahadin da babu kamar su. Fim na farko shine Tantiri wato KGF, ga masu buƙatar su kalli ƙangin bauta to fa jira ya ƙare. Wannan shine wanda kamfanin Algaita suka fassara muku kuma za ku ji daɗin shi gaskiya sosai da sosai. Mai buƙata akwai lambar waya ta ya ɗauka yi mana magana a Telegram, ta nan ne yanzu muke sa duk wasu fina-finai. Sannan bugu da ƙari akwai fim na shahararren jarumin nan wato Chinese movies na Jackie Chan wanda ya saki wannan 2025 ɗin, gaskiya best movies ne. Fim ɗin yayi masifar kyau, yayi trending, yayi kyau sosai da sosai. Fim ɗin ya ja kuɗi duba da budget ɗin da aka yi mai. Fim ɗin gaskiya ya baza capacity. Sannan fim na ƙarshe shine fim mai suna Matashin Zaki, sabon fim na shahararren jarumin nan wato Danush. Gaskiya fim ɗin nan ya yi masifar kyau, shine wanda ya fim ɗin nan wanda kwanan nan aka sake shi ma na manta fassarar shi amma kamfanin Sultan suka fassara. Wannan Matashin Zaki sabon fim ne na wannan shahararren jarumin wato Danush wanda ya fim ɗin Iya Ruwa, wani fim da kamfanin Algaita suka fassara wato Sarkin Ruwa. Fim ɗin yayi masifar kyau gaskiya ba a magana. Fim ɗin best fim ne gaskiya wanda aka saki 2025 ɗin nan na Danush Act 2. Mai buƙata yi mana magana a Telegram ta lambar wayan da na aje. Mun gode.